fassara. అందమైన సీతాకోక చిలుక రంగులన్నీ తేవే రామ చిలుక చుట్టుపక్క రాజ్యం నీది గనక రెక్క విప్పి రావే బిడియ మనక యవ్వనాల తోటల్లో నిన్న మొన్న ఏనాడు ఇంత కళలేదే ఇంత దాకా విచ్చుకున్న పూల్లో కుప్పుమంటూ ఈనాడు కొత్త రంగు రాసిందే నీ రాక Amulia, ina kuma zaki haka? Makaranta zan sauya. Zaki sauya makaranta? Me yasa? Bikiram gaskiya ya takura min a makarantar nan. Da babanmu ya kai kara wajen shugaban makaranta, jiya da daddare sai gashi a gidan. Ku suwaye? Kai kara ta ga shugaban makaranta? Kwarai ni ne. Kai, me kake haka? Baba! Me gida? Bikiram! Kina magana zan shege ki. Ni kamar tabo nake. Inda ka jife ni sai na tsalle ka. Sai na bata ka. Ya za ya gina haɗaɗɗen gida sannan ya ce ba zan shiga ba. Wayo baba! Ta ya za ka jefa wa kare nama kasaran zai yi azumi? Abinda kare zai yi wa nama, ni ma hakan zan yi mata. Idan har aka sake kai karata, nan gaba ba bango zan fitsari ba. Kana ji, Amuliya ta karɓi takardun sauya makaranta. Vikram, Amuliya fa ta karɓi takardun sauya makaranta. Ba na ce karki wannan magana da kowa ba. Shi ne kika faɗa ko? To ita din me za ta miki? Vikram, ka daina wannan abun, ba fa daidai bane. Ke me na sa baki? Ke ma yau na an tayo gidanku ne? Na zo iye? Na an tayo, kina so na zo ne? To ya na zo ne? Na zo? Ina ji. Kana ji an daki Vikram din mu ku zo. Mazaje, maza ku an tayo an taba mana Vikram din mu. Ko ba wuri yau sai ai wallahi. Na gode sosai fa, na ji daɗi. Sunana Sweetie. Jeki.
farmakin fa. Ai kuwa na naɗi komai a jikin wayata kamata ya nuna wa 'yan sanda. 'Yan sanda kika ce? A tunanin ki waɗannan suwaye? Kin san gamayyar kamfanoni na Chakrabati? A'a, su ma'aikata ne? Masu kamfanin ne. Masu kamfanin? Barka da safiya yin labai. Kin san yadda mu'amalar su take tsakaninsu da ma'aikata kuwa? Mai kamfanin kin san yadda yake rayuwa da 'ya'yansa kuwa? Yawai sauri ka zuba. Haka yayi ba? Kai. Baba kwai ya soyu. Yawa zo. Na gode ɗana. Yawa kwai. To ya kaji wan? Can Charles Chess. Kyakkyawan aiki ɗana. Kai kokari. Kai, me yasa kake shan coke? Ka kwalbe kaɗan. Bacci zai fi ma daɗi. Baba hankali na yafi kwanciya da wannan. Shan barasa ai kuskure ne. Shan barasa ba ita ce matsalar ba. Rashin sanin lokacin dakatawa ita ce matsala. To yaushe suke dakatawa? Mutanen nan yanzu fa kun sheke kwalabe biyu. Baba, ai ya kamata mu ci abinci ba? Mu je. To. Yawa. Matsa da kyau. Kara. Matsa sosai dai. Gagan, cika ji. Ku ci yara, ku ci. Yawa. Gashi, kawo farantin ka yawa. Idan mutum ya taimake mu kamata ya yi mai mishi godiya ko mu martaba shi, ba wai mu je mu kai ƙarar shi ba. Yawa. Malam Subramanyam. Yalla bai. Ka bincika wace rana wani waje kuma wani lokaci ne taron Aswid da Rayana Verma. Ka ce na zo daga Delhi kuma zan halarci taron. To yalla bai. Da wani abu ne? Kawo ba komi. Sai da safi yau. Sai. Waye ya aikata wannan? Dan Chakrabati ne ba? Baba, a tsakar makaranta suka yi mun duka. To su me nasu na jan haushi don kawai kai fitsari a gidan wani? Yalla bai don mun rike buta. Hakan ba na nufin mu shiga kowace ciyawa mai toroso ba. Wata ciyawar akwai macizai. To ai shi yana cikin matsuwa ne. Sai su yi wannan tayar da hankali don kawai mutum ya fitsari. Abin da ake gusar da shi da ruwa su sai su gusar da shi da sanduna. Hakan ba laifi ba ne. Laifi ne babba ma kuwa. Yaro, ba koyaushe madaki ke zama jarumi ba. Madaukin fansa shine jarumi. Abu na farko a samu lokacin da ya dace. Na biyu kuma mu ci moriyar lokaci. Za mu rama. Idan lokaci yayi, za mu rama. Ka kwantar da hankalinka kawai. Ya ne kawu? Ya naga fuskar ka a murtuke ne? To wai me wannan? Gani. Waɗannan kuma ya ake suka sa hoton mu ta baya. Jiya da tumbina ma ya fito dan Allah. Gaskiya kan baba. Kenan dan kuna fada sai a kawo fitulu a fara daukan hotuna? Wannan fadan din na me? Wani fada ne ma wai? Wani fada ma kake tambaya? Wannan shine sanya albarka a wurin da baka san da shi ba. Wayo, wato kowanne ɗaya daga cikin ku aka taba. Ku dai kawai za ku shiga ba tare da neman sanin hawa ko saukar al'amarin ba ko? Yau ma fa na sake mantawa. Lalle a je a sa mana roduna biyu a cikin mota za su yi amfani. Roduna? A motar ɗalibi dai littattafai ake so a gani, amma shi ne ku za ku je ku sa roduna.
Na gode yaro, ba za mu taɓa mantawa da wannan taimakon ba a rayuwa. Kar ka mun haka, kai na gaba da ni ne. Kar ki bar makaranta wai don kin shiga matsala. Fuskanta ta zaki ki magance. Fatan alheri. Agogonka ne wannan. A wancan lokacin ya mutu muris. Kwana ne ina gyara maka shi. Na gode. Yawwa, bari ka gani ma. Jiya na ɗora wannan caskalan a Facebook. Likes 600 da ɗori aka dangwala ma. Har ma ɗan wata ƙasa yake tambaya, ya suna wannan caskalan? Kung-fu ne ko karate? Ka san me na ce masa? Caskalan goli soda ne. Yanzu sai ku yi wannan caskalan, ku koma gida mama ba za ta ce muku komai ba? Ba ma da mahaifiya.